Masu kallo assalamu alaikum. Kamar ko da yaushe sunana Sana'at Matazu a cikin shirinmu na duniyar fikira. A yau mun karɓe, da muka karɓe kuma ba mu karɓo muku kowa ba face fasihiyar maƙunshiyar nan wacce ta ga jiya ta ga yau ake kuma damawa da ita a duniyar ƙunshi, wacce ta yi fice wurin ƙunshe kafafin 'ya'ya mata wato Faiza Ishaq. Kada dai na cika ku da surutu. Ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar mu za ta kasance. To Malama Faiza, assalamu alaikum. Alaikum salam. Shin Malama Faiza ko za ki iya gaya wa masu sauraron mu tarihi ta takaice? To da farko dai suna na Faiza Ishaq Ahmad, wacce aka fi sani da Faiza Hena. An haife ni a jihar Kano. Na yi matakin karatu na farko primary school a Kano. Na yi secondary school da kuma na yi basic health of education da kuma na yi sauka alƙur'ani mai girma. Masha Allah. Masu sauraro sun ji tarihi ki, amma kuma kin san za su ji tun yaushe kika fara sana'ar ƙunshi. Gaskiya na jima ina sana'ar ƙunshi. Kimanin shekara nawa? Za a yi shekara 10. Masha Allah, an ga jiya an ga yau. To ya za a yi? To Malama Faiza, shin ta yaya aka samu kai a cikin wannan sana'a ta ƙunshi? Kawai na samu kaina ne farko daga sha'awa. Tun ina yarinya idan aka yi lallami da yaya ta ce ta fara idan tana yi in ta yi da farfaran sai na ɗauka da ɗan zazzana daga nan kuma sai na ga ashe ina ma da hazaƙar da zai iya cimma wani gaci a kan sana'ar. Wannan shi ne. To amma Malama Faiza, shin ya kika ɗauki ita wannan sana'a ta ƙunshi? Kin ɗauke ta ne a matsayin sana'a ko kuma kin ɗauke ta a matsayin fashion na wani abu da yake burge ki? Gaskiya da dai kawai na ɗauke ta ne a mazaunin kawai na dinga mutu, amma na ɗauki sana'ar ƙunshi a mazaunin sana'a. Kin ɗauke ta a mazaunin sana'a. To yanzu zuwa yanzu a matakin sana'ar nan ta ƙunshi, shin wane irin abu ne sana'ar ƙunshi ta baki wanda kike jin cewa a zuciyarki kin gamsu cewar ƙunshi ya zama sana'a a wurinki? Alhamdulillah, sana'ar ƙunshi ta kawo min soyayya a wurin jama'a. Da akwai mutanen da ban ma san da su ba, amma sun zo guri na ne musu lalle sun min alkhairai da yawa. Na ji daɗi sosai da sosai a kan sana'ar nan. Masha Allah. Shin akwai wani guri da sana'ar ƙunshi ta taɓa yi miki sanadin zuwa wanda a karan kanki cewar zuciyarki ta baki cewa baki kai ki je gurin ba? Gaskiya akwai gurare da dama da sana'ar ƙunshi ta kai ni. Na zauna da wanda ba na tunanin ma zan zauna da su a rayuwata. Na zauna da su, mun yi mu'amala da su, kuma har yau har gobe muna tare da su. Ina jin daɗin hakan sosai da sosai. Ko za ki iya ba wa masu kallon mu da sauraron mu misalin wuraren? A'a dai. Wato abin sirri. Abin sirri, amma dai sana'ar ƙunshi sana'a ce mai kyau sosai. To Malama Faiza, babu wani ƙalubale kuma da aka fuskanta a sanadin wannan sana'ar? A dukkan sana'ar tana tare da ƙalubale. Tana tare da ƙalubale, na fuskanci ƙalubale sosai. Da akwai wanda farkon koyon ƙunshi na idan zan musu za su dinga ganin kamar baka iya ba. Za ka yi musu da gwalo-gwalo, da akwai wanda ma ne suke dariya za su ce na yi musu kan akuya ko wani abu dai. Akwai shi na da kan akuya. Amma daga baya za ki gani su ne masu zuwa ma sai ma sun yi bukin tukunna su samu, saboda halin mutane. Mutane sun yawa a kan sana'a. To kasancewar shi ƙunshi wani abu ne da yake da salo. Shin akwai wani salon ƙunshi da kika ware wanda kike yi wa amarya daban, ƙawayen amarya daban, kuma mutanen gari daban? A ƙunshin amare daban yake. Ƙunshin amare daban yake, na iyayen gida ma daban yake. A har na iyayen gida ma? Ko na 'yan mata fa? Shi ma daban yake. To Malama Faiza, wani kira gare ki ga masu irin sana'ar nan taki ta ƙunshi? Ina kira ga masu sana'a ta ƙunshi. Sanin sana'ar ƙunshi sana'a ce mai kyau, ya kamata mu riƙe ta, mu jajirce. Wa'inda suke da ƙoƙarin son su koya su ma a janyo su a jiki su koya, domin idan muka yi yawa hakan zai ƙara sawa sana'ar ta samu karɓuwa sosai da sosai. To masha Allah. Amma za ki ga wani al'amari, za ki ga akwai masu ƙunshin da ake ɗaukar su daga gida su je wani guri su yi. Ko kina cikin irin waɗannan masu ƙunshin? Ina yin home service.
ina yin home service. Akwai wanda za ka ga sun ɗauke ta henna party da kuma ɗan uwa masu hannu da shuni. Shin ma akwai bambanci da na masu kun ji masu kallon mu. A Fa'iza henna ce ta faɗa. Na masu kunshi ai akwai wa'anda idan za su yi biki suna da kuɗi haka za su haɗu a guri ɗaya. Idan suka haɗu a guri ɗaya shine za ki ga an samu za a yi maka biya. Misali miki bil. To haka ne na fati ne kin ga babban guri ne wannan akalla za ka yi kamar mutum 100 ko 50. To ai kin gani ba zai yi kamar fati ne ai kin ga guri ne za su haya ba gida bane ba shine. To gaskiya da bambanci. To kin gani da bambanci. To wani fata gare ki zuwa ga masoyanki? Masoyana mana masu zuwa kunshin ki ba masoyanki samari nake nufi. A'a ba dai. Masu zuwa sana'a wurin ki. Ina fata ga masoyana ina musu fatan alkhairi sosai da sosai. Ina godiya gare su. Allah ya saka musu da alkhairi sosai. Na gode sosai da sosai. To masu kallon mu kun ga dai da tattaunawar mu ta kasance tare da fasihiyar makunshiya Fa'iza Ishaq, kuma kun ji yadda take kunshinta, kun ji matakan nasarar da ta samu duka a dalilin kunshi. Don haka mu tara wani lokaci.